Dan uwa ga azumi ya zo me zaka iya cewa ka san mutane suna ƙara wa kayan abinci su tsada gashi dai mu muna cikin kududdufi. To me za mu ce ba shi fata na alkhairi. Fatan mu gare ku wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya zalunta ya sani cewa ubangiji kan kawo sauki ne a cikin watan azumi ba don komai ba. Face domin ya zama sauki ga rayuwa. Gaskiya ne. Na samun damar da zaka shiga aljanna. Idan ka tsawwala kai kuma amma idan ya zama cewa ka shiga aljanna tabbas wuta zaka fada. Ni kuma san ba zan so haka ba. In kasance a aljanna. Dan wana a wuta san ba zan so ba. Mata na gare ku masu kuɗi. Ku sani cewa ku samu damar da za ku shiga aljanna. Duk wanda ya san cewa ta da kuɗi to ya fito da ba mu talakawa. Wanda kuma yake da abin saidawa to sauƙa domin al'umma. Tabbas akwai marayu a cikin ƙasar nan. Kuma kun da kuka sani da zama wasu marayu. Idan ya zama cewa kun tallafa ubangiji zai dube ku da idan rahama. Hakika shi ubangiji mai yafi ma bawa ne. Idan kuma ka manta ka sani cewa shi ma ubangiji zai manta da kai. Ya lokaci ɗaya zai iya zama wa kai sanadin zama wa wani. Idan ka taimaka ma wani ya zama wani tabbas za ka zama kai ma wani. Idan ka kuntata ba zai ma kyau ba. Abin da babu kyau da kenan. Kamar da zai ma cewa na shuɗe ba za ka ƙara gani ba. A gwar da ganka da